Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da yau, fatan da kun lafiya. Kamar yadda nan muku alƙawari na ce insha Allah fa zan nuna maka yadda zaka ɗora yaren Hausa a saman zanda, kuma zaka sa kalar kular ɗin da kake so. In kamar da dare ne zaka ɗora yanayin duhu yadda hasken ba zai damu idanunka ba, idan kuma da safe ne zaka maida ta yanayin haske. To kafin in nuna muku ina so ku yi ƙasa akwai wata jar kalma da aka rubuta subscribe da Faransa, kuma za ga an rubuta sabuwar, sai ka danna mana ita, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Daga zarar mu ɗora sabon bidiyo za a ci gaba da sanar da ku. Idan kuma bidiyon ya burge ku sai ku danna mashi alamar like, sannan ku yi shiya ɗin wannan bidiyo ɗin a duk inda kuke, Facebook, Instagram, WhatsApp, domin 'yan uwa su gani su amfana. Da farko za ka shiga kan zanda ɗinka kamar haka. Idan ka shiga ta buɗe ma, sai ka zo ka taɓa wannan 'yan ɗigo-ɗigo ɗin guda uku. Waɗannan sai ka dafa a kansu. Idan ka dafa a kan, sai ka zo ka taɓa nan wurin, sai ka taɓa wannan wurin. Idan ka dafa a nan wurin za ku ja ku yi ƙasa. Kuna gani? Wannan shine yarenmu na Hausa. Sai ka dafa a kan shi. Idan kun dafa a kai, yanzu zanda ɗinku ta koma yaren Hausa. To bari shi ma kamar yanzu wannan farfarin, wannan farin da ke sama. A misali kuna ga wannan farin muna so mu maida shi baki, kamar yanayin in muna so ya koma duhu. Za ka koma ka taɓa nan wurin ɗin. Za ka koma ka taɓa nan wurin ɗin. Idan ka taɓa nan wurin sai kana ga nan wurin, sai ku taɓa nan wurin. Wannan shine yanayin duhu. Kuna gani? Yanzu ta koma yanayin duhu ta yadda ba zai ɓata maka idanu ba idan da dare ne. Ku ci gaba da kasancewa da channel ɗinmu domin samun bidiyo.